ƙauna yarda ce mahaɗin mu ba faɗa bari gaba masoya hasken idaniya ta ki kula da ni kar so ya bani rata a zama arke ni kama gare ni na ɗauɗan ba alhassan ne ni yan yari ma mai waka tare da ni da prince Zariya mai wake akan ƙauna walla soyayya ce dan ya so abin da zuciyata ta so wata yarinya ce wata zuciyata ke so da zance ado na tafiya dan waiga ya akan ki zan ja zuga maki gani sai hanga walla na dau aniya ya wuya za na tsaya shi da zafin rana ka ba si sa'i mai juya ki tallafe ni muradina na shigo tarkon kauna yau gani da abokina wa kike so cikin mu banda gogar zana ki tuna da batun da muka yi a baya ga zanar rike kyamana zan so ki fahimci zance na zan so ki fahimci zance na muradina ga auren ki samsam ne ban zo da wasa ba masoyiya Prince Zariya naki mai kiɗa mai wake a gare ki na zo daure ki ban zuma kyalarake inda kaunar ki a zuciya ta taimun sarki nisan ki nake ban guri a rigan na baki so ki ja ni gwana so ya sa na zam dan aike kyan nishaɗi da farin ciki a rai sa'a ce yau na dace da niyyar kwarai gaba taranci ni mun dace yan yari waɗanda kauce ni mun dace yan yari muna ce kauce to mu keɓance da ni da ke biyo wani zance na ƙauna yarda dangare mu zama riba ce san maso wani na tabbata ga goshin wala ce in ka so aka ki kasilar hakan wasu kan zauce ki duba na masoyiya takar da kiya da ni sai ki ne yayi min rauni a zuciya ya ruɗa ni da rashin kigaran gwara ma a kai ni mai